Masu kallon mu barkamu da kasancewa a wannan lokaci. A wannan bidiyon zamu muku bayani game da yadda ake gane fake alert wato alert ɗin ƙarya. A yanzu kuɗi ya daina yawa a hannun mutane, komai an kuma yin transfer, har mai mashin har mai komai da komai an kuma yin transfer. Masu damfara suna amfani da wannan hanyar domin cutar mutane, su tura musu alert ɗin da ba na gaskiya ba, wato abin da ake kira a turanci da fake alert. Kafin mu shiga cikin bayanin mu kai tsaye, idan kai sabo ne a wannan shafi namu, ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ka dinga samun bayananmu da sabbin bidiyoyin mu in mun dora su. Kai tsaye mu shiga cikin bidiyon mu. Idan mutum ya zo zai maka transfer kuma kasance ɗan damfara ne, akwai hanyoyi, akwai abubuwan da yake tambaya. Na farko zai tambaye ka account number ɗinka, wannan sanannen abu ne, ko mutum ɗan damfara ne ko ba shi bane ba zai tambaye ka account number domin ta hanyar ta ne zai maka transfer. Zai tambaye ka, wani zai iya tambaye ka sunan bankin ka, shi ma wannan abu ne normal, ba matsala bace ba. Amma da zarar ka ji mutum ya tambaye ka lambar wayarka, to tabbas ɗan damfara ne kuma zai amfani da lambar taka ne domin ya tura maka sako na fake alert ta hanyar line. Yanzu kuma sai bayani akan hanyoyin da ake gane shi wannan fake alert idan an yi shi. Abu na farko da ake ganewa shine misspelling, wato kuskure gurin rubuta alert din daidai daida. Alert ya kunshi abubuwa da dama, sunan banki, batun debit ne ko credit ne, amount, balance, da kwanan wata, da mintuna, da sakanni, da abubuwa da dama, wani ma reference number. Da wuya a ce mutum ya rubuta fake alert ba tare da ya kuskure a ɗaya daga cikin ɓangarorin da alert ya kunsa ba. So in ka sami kuskure ko tafin ero a cikin alert ɗin da aka tura maka, ka tabbata wani alert ne ba na gaskiya ba, alert ne na yan damfara. Sai abu na biyu, wato reply. In sako daga banki yake, ba a samun damar yin reply a cikin ƙasan sakon. Amma in dai kaga an turo ma sako a matsayin alert, kuma ga ƙasan sakon akwai damar yin reply, ka tabbata wannan sakon daga yan damfara yake, ba sako ne daga banki ba. Sako daga banki ko daga kamfanin layukan mu babu damar yin reply a gurin, babu ma inda zaka ka rubuta reply din. Sai abu na uku, shi kuma nan yana amfani ne ga waɗanda suke barin alert din su ba sa gogewa. In dai kaga in dai ka san baka goge alert a wayar kan an turo maka, sai kaga an turo maka sako kuma ya zo shi kadai, ka duba saman sa ba ga ragowar sakonni na baya ba, to wannan sakon shi ma na inda fara ne. Amma wannan hanyar in mutum ya kasance mai goge alert ne, akwai wanda da ya ga alert ya gama dubawa shi kenan zai goge, so wannan ba zai iya gane fake alert ta wannan hanya. Sai kuma hanya ta hudu, kuma mafi shahara gurin gane fake alert, shine rashin ganin account balance. In dai sako daga banki yake, to zai kunshi kuɗin da aka turo maka, zai kuma kunshi balance ɗinka, wato abin da ya karu akan account ɗin naka da kuma abin da yake ciki, sai haɗa shi gaba ɗaya a lissafa maka abin da yake cikin account ɗinka. Wanda zai turo maka fake alert bai san nawa ne kake da shi a cikin account ɗinka ba, saboda haka in ya tashi turo maka bai isa ya harsashen abin da kake da shi ya lissafa ya turo maka tare da balance ba. So in dai fake alert ne, zaka ga ya zo maka babu account balance, babu balance din account ɗinka, to wannan shi ma babba hanya ce da ake gane fake alert. Wani sa'in za a maka alert amma kuma ka kasa gane na gaske ne kun ƙarya ne. To akwai hanyoyi da za mu faɗa maka guda uku wanda zaka zurfafa bincike cikin sauƙi ka gane alert na gaske ne ko na ƙarya ne. Abu na farko, idan ka yi linkin ɗin account ɗinka na banki da email ɗinka, to kai tsaye ka je ka duba email ɗinka, in har da gaske an tura maka kuɗi, za ka ga alert a cikin email ɗin naka. Amma wannan yana da alaƙa ne da wanda suke da email akan account ɗinsu. In baka da email akan account ɗinka, to muna baka shawara ka je ka sa email akan account ɗinka domin ƙarin samun tsaro. Abu na biyu, ka yi amfani da mobile app. Mobile app alert ɗin ƙarya bai fi hawa kansa ba. So in dai an tura ma kuɗi, ko da ba ga alert ba ma, in ka hau ta mobile app za ka iya ganin abin da aka tura maka ko kuma abin da ka fitar. Wannan shine bayani takaitacce akan yadda ake gane fake alert domin al'umma su gani kuma su kubuta. Mun gode, sai kun same mu a bidiyo na gaba.